ce labarai na kine komai na kine kinji ne miki soyayya bana miki jayayya tunda na kamu da sanki na kamu yanzu akan ki ni fa na damu soyayyar nan da yake miki gaskiya ne ai babu kamar ki na ce miki ni shaida ne to yadda so kiki so shi ke bashi guri ne inda yana son ki da gaske babu kamar ki a gona baby tunda na kamu da kaunar ki kinga ina da begen ki san ki yabe ni a can daki ya sauya min tunani dan Allah ki kula ni har da ke bari da damuwa yadda na so ki a zuciya babu kamar ki gudaliya soyayyar da yake miki ya taso ya gaya miki ya turan na sanar miki na zo ne don ida nufi san ki ya so kai yayi nufi har da ke bar shi ki kauce nufi sannadiyar gaske mai kyawu na gani mai hali na faɗi babu irin ki a mata babu irin ki a mata san ki yake yi kin ji na furta yadda yake so babu karanta kanki ya tsaya zai yi bajinta amshi soyayya yarinya so ne ya shiga zuciyata ya sauya min kamanni ya samin ƙauna da tunani gare ki ƙauna ta ajini mai kyawu amma da fulani ke ce ke daina kanuni ba ke tuwaye ni ba ni ke ce tawa soyayya ta yi idanu yadda ke karɓe shi ki ba shi guri ɗaki ki sa shi a zucinki ki ba shi gurin kwana ki ba shi gurin kwana yanzu kamar ba ni ne ba ki amshi kana ba ki kyaran ba ki bar ni a zaune da yunwa ba ki yi halin ku na ba san ki nake yi ni ma tun da kin so ne ba za ni tsaya ba ba za na bari a yi wargi ba ba za na bari a taɓa ki ba ba za ya bari ba za ya bari